yawwa to yanzu a tafi makarantar ne to kuma me na zama ina abin burutun to ina ka saka dan auta ka tashi ka tafi makarantar mana ni da to ni kinga ba fansir to yanzu fensirin nan ni nake ajiye maka ba kai kake ajiye kayan ka ba to na manta aike ba za ki duba ba kuma ba mun kudin makarantar ba ma yi to me ya hana ka karba abun mahaifinka dai Allah in dai ba za ni wa Allah ba za ni wa Allah alquran ba za ni wa alquran ya hakuri ka tashi ka tafi alquran ba za ni wa Allah ko kwandala ba ni da ita Allah ne alquran ba za ni wa Allah to karka je ko wallahi ne bori karka je tunda ni dai ba ni kuma alquran an aiken Allah tafka soko wallahi abin da aka aike ni in so idan na so aka aike ni so magi Allah omo zan siyo to duk abin da kaga zaka yi alquran ko aike ni so man jan so man kuli alquran ko kuma wallahi Allah ana aike na na je na gani kan wani alquran namu kwano biyu ne Allah na rabin kwano zan dauko Allah kuma ki komawa to yanzu dai dan auta kaga ba ni da shi ya ruwa rari Allah ba za ni bayar akairi kenan zan baka babu ne ni dai ba za ni wani ba zan je ba to shikenan karka ji ba za a ba kana ba za ni ba wai an bani Allah ba za ni ba karka je wa Allah ne mu gargatan boko ko Allah dan sanda zai gadi yana kama ku